Salamu alaikum ne masu kallo da sauraron wannan tashar El Ibrahim Production TV. Barkamu da sake saduwa a wannan lokaci. Darasin bidiyon mu insha Allah zai nuna mana yadda za ka yi amfani da aro ko hannu a cikin wayarka kana sarrafa ta inda ka dama. Misali shi wannan gashi hannu ne haka. Yana yawo duk inda ka ga dama za ka yi amfani da shi a cikin wayarka. Misali za ka ce shiga nan wurin za ka ga shi hannun duk inda ka taɓa sai shi wannan hannu ya je gurin. Abu ne tukuna kafin mu shiga cikin bidiyon kamar yadda nake faɗa cewa idan farkon shigowa ka ne cikin wannan channel namu mai albarka, akwai da aka rubuta alamar subscribe muna da buƙatar ka taɓa shi. Kana ka taɓa alamar kararrawa don sanin da kai duk lokacin da muka kawo da sabo kan shirye-shiryen mu. To kai tsaye za mu tafi izuwa cikin Play Store domin ɗauko wani application tukuna da za mu fara amfani da shi. Wannan Play Store ɗin ne kawai sai mu taɓa shi. Muna taɓa Play Store ɗin mu haka sai mu tafi izuwa nan gurin wajen searching. Sai mu taɓa sai mu rubuta wannan abu sai mu rubuta a san ma dai mai saurari ya san wannan ga hinar sakarin rikodi da kawo rubuta zai fi kuma da shi sai mu taɓa shi ba abu muna taɓa shi haka wannan application ɗin sakarin rikodi zai fito ma da wasu da dama amma waɗannan haka wannan shi ma yana rikodin ta amma kuma wannan aka fi so ya amfani da shi wannan shi muke amfani da shi yanzu ga shi na riga na yi downloading ɗin sa kawai sai na taɓa shi haka kan yawa ina taɓa shi haka waɗannan da wasu bidiyo ne da muka yi amfani da su da kawai ba ruwanka da su kawai sai ka zo kan nan gurin a kan nan gurin status ɗin nan mai alamar status kawai sai mu taɓa shi ana taɓa shi zai kawo mu haka kawai sai mu yi ƙasa ba ruwanka da waɗannan abubuwan kawai sai mu yi ƙasa ga wani guri na ƙasa wani gurin da aka rubuta test and logo kawai sai mu taɓa shi da yake ba zan yi tsawaita surutu ba don yanzu nan dare ne a nan gurin muna cikin dare ne to kawai sai mu taɓa nan gurin kamar yadda na faɗa muku nan gurin in ka zo ka same shi a kashe kawai sai ka kunna shi nan gurin in ka same shi a kashe sai ka kunna shi yanzu misali kawai shi kenan sai mu taɓa nan ƙasa a wani guri nan a nan wajen nan gurin ga shi ina faɗa muku nan gurin za ka shiga kawai sai ka taɓa shi ana taɓa shi zai fito da kai haka misali waɗannan da wasu abubuwa ne wanda za ka yi amfani da su wanda za ka yi amfani da bol ɗin nan ka amfani da ita misali in ga ta fito mana bol ɗin nan za mu iya amfani da ita amma mu wanda mai muka fi so yawanci aka fi amfani da shi aro ɗin nan ko kuma kifiya kawai kamar da na faɗa muku nan gurin za mu taɓa muna taɓa shi haka sai fito da mu haka to sai mu je mu lalubi aro yanzu misali ga aro nan muna da aro shi ya fi mana muna taɓa shi ga yabudu to idan kai baka da aro kawai sai ka ta izuwa cikin app ɗin naka wato app ɗin wayanka misali kamar Google kake amfani da shi ko Chrome ko Opera ne duk dai wanda ka fi amfani da shi kawai sai ka je misali yanzu wannan Chrome zamu je ga Chrome kawai sai mu rubuta wannan misali mai gashi ne da yake mun fara aiki a kan shi da yake ina so in nuna muku sunansa kawai sai ka rubuta sorry kawai rubuta ma gashi nan mouse aro gashi nan mouse aro a kan nan gudu to gashi nan sai fito sai mu taɓa shi kawai wannan taɓa shi ne zai kai mu zuwa cikin aro aro ɗin ga sunan kuma wani muka fi so muna so mu ɗauki guda ɗaya kawai sai mai ƙasa zai nuna mana mai guda ɗaya ne yanzu misali ga aro guda ɗaya muna so mu ɗauke shi
inda nake muku cewa munin alzadari ba zan tsawaita yin bayani ba kuma ba zan tsawaita yin surutu ba sai dai kawai nan ga shiga gurare duk inda kuka gane shiga zan za ku amfani da shi yanzu wannan aro din za mu amfani da shi muna so mu ɗauke shi kawai sai mu matse shi haka muna matse shi zai fito mana da link downloading link ko sai mu tuma akan link downloading din shi muna taɓa shi haka ga gurin downloading ya nuna yana so ya yi downloading din to amma kuma akwai matsalar ne to kawa kai tsaye dai bayan ya ma downloading kawa kai tsaye kawai sai ka fita zuwa cikin wajen wayarka za mu koma zuwa cikin shi wannan application wannan kamar da wanda kako shi daga farko wannan screen record ne haka wannan din sai mu tafi zuwa kansa yau ba mun zai kamar da na gaya muku nan gurin mai alamar cities sai mu taɓa shi haka yau muna taɓa shi sai mu yi ƙasan nan inda na ce yau kamar da na ce nan gurin haka wannan wajen sai mu taɓa shi yau muna taɓawa sai mu yi ƙasa a gurin da za mu ɗauko aro ɗin yanzu mun taba akan aro ɗin yanzu mun kauce da wancan wanda muke amfani da shi kana so ka ƙara girman shi ya yi girma sai ka taba nan gurin kuma kana taba nan gurin gashi nan ya ce ina kan lamba 7 sai ka ja shi haka bari mu bar shi a 11 mu ga ka danna ok ɗin nan yanzu gashi ya ƙara girma yanzu kai tsaye sai mu fito zuwa cikin fure sai mu fito fure haka to kuma sai dai gashi ya fito mana da wani fure a jikin shi ya za a yi mu shirya wannan furen kawai su kai tsaye sai mu tafi zuwa plus 2 sorry sai mu tafi zuwa cikin plus 2 yanzu ga plus 2 na sai mu taɓa shi muna taɓa plus 2 kawai sai mu taɓa wani gurin sai mu rubuta bagiram a sanduku wasan bagiram a shirin ma ya fito a ƙasa wasu yi sai mu taɓa shi ban ya fito mana da bagiram duk wanda ka ɗauka shi ma dai yana amfani amma bar mu ɗauki wani mun fi amfani da wannan da yake na yi dalilin bagiram ɗina kawai kai tsaye sai shiga cikin ofin ɗinnan kuma na shigo cikin background ɗin haka sai mu dana a kan nan gurin wato ina dannawa zai fito da ni zai ce ina sai mu je mu ɗauko shi wannan wanda muka yi downloadin isa wanda yanzu shine muke amfani da shi ma za ku ɗan yi min afuwa zan koma in je in cire inda zan nuna maku abin daki-daki
to kamar da nace muku sai mu tafi zuwa cikin background. Yawa in muje background sai mu dauko wannan da muka yi download din sa. Yawa wannan shine muka yi download din sa haka. Sai mu taba. Yawa muna taba shi haka. Ya fito da mu haka kuma sai muna son mu gutsire shi. Mu gutsire farin ne. Sorry. Eh to dama akon sai mu taba nan gurin don din da sun yi sun taba shi. Eh to muna taba shi haka. Da shi ba ta mana wani abu ne mai sai mu ga shi yin da zai dan bude mana samu damar aiki da shi. Mun misali haka muna so mu yi yanke shi sai ki. To idan ya ma akon sai ka taba nan gurin. Zakai sai zamu zo mu amfani da shi haka. Mu ji shi daki daki idan ya ma ba daidai ba kawai sai ka taba nan gurin wanda ya ga mutum nan gurin gashi sai ka taba zai kuma da kai baya kawai zai kuma da kai baya idan kai ba daidai ba. Wato idan ka zo kan nan gurin nan ne sai ka yi shi. Ya kamar nan gurin ka zo lokacin nan a gaba fannin ba zai maka dama ka shiga ba. Kawai sai ka zo nan kan nan gurin. Kan nan gurin kawai sai ka ja shi inda zai zama ɗan ƙarami haka. Idan ya zama ɗan ƙarami haka zai baka dama kawai ka shiga cikin lungu da saboda shi. Ka yi shi gaba ɗaya haka. Yawa kamar yadda na bi nan gefen haka kamar yadda na bi gefen nan to haka za ka bi nan gefe haka ba ɗaya ka bi shi. Ka bi shi a hankali ka bi shi a hankali haka gama da shi. To kana gama sai ka dawo kan nan gurin. Yawa an ka danna shi haka sai ka sake sai ya ɗin shi. Da yake da ina sauri bidiyo na maka da ya tsaye ban kammala shi ba. Kai dai kawai za ka bi ka gyara shi yadda ka ga ya yi maka. Kuma sai mu dana a kan sabi. Yawa to yanzu kai tsaya mana sabin ɗin mu kawai sai mu fito fure. Mu je mu lalabe shi mu shiga shi wani application ɗin wannan. To muna taɓa kawai sai mu tafi kai tsaye zuwa cikin nan. Mun sai ta sabi nan tafi. Sai mu yi ƙasa. Ga gurin nan sai mu taɓa shi nan gurin. Sai mu taɓa shi. Muna taɓa shi sai mu yi ƙasa. Ga gashi nan nan gurin. Sai mu taɓa shi. Zai baka dama a koshi. Yanzu za mu ɗauki wannan da muke amfani da shi wannan ɗin nan. Sai mu je mu ɗauko shi wancan.
za mu kawo da wannan da muke amfani da shi kawai kai tsaye da mu dama dauke. Yanzu ga wanda muka fara amfani da shi din gashi nan. Wanda muka gutsire shi yanzu gashi ya fito mana. Kamar yadda nace muku nan wurin kana so ka ƙara girman shi ko ka rage tsaye shi, in kana so ya girma kawai sai ka ja shi, in ba ka so ya girma daidai yadda ka ga ya yi maka daidai ba, zan bar shi dai a kamar lamba goma haka sai mu danna oke. To kai tsaye kawai sai mu fito izuwa cikin fure. Yanzu in kun lura gashi na hannu da farin a ciki kamar yadda nace maka kai ne za ka bi shi daki-daki cire iya zo farin nan kamar yadda daidai inda ya maka dai. To idan ka fito da shi gashi ne shine duk inda kake so ka taba. Yanzu misali zan ce ina so ya taba min nan galari ina gashi, sai in zo da shi iya kawai sai in jawo shi iya kan galarin haka. Na jawo shi kan galarin kawai sai in ce taba min. Ba wai zan ce taba min bane shine zai taba ba, a'a ni ne zan taba da hannuna kawai dai aro din zan jawo shi in kawo shi gurin ne. An ce yanzu misali ina so in shiga wannan hoton, wannan hoton yara ina so in shiga shi kawai sai in jawo aron haka sai in gurin shi daidai kan hoton kawai sai in taba gurin kawai. Kawai ina taba gurin da zaran ka taba za a ɗauka aro din shi ne kawai shigar da kai gurin. Sale sai mu fito waje haka sai in ce ina so in shiga cikin WhatsApp, sai in je daidai kan WhatsApp din haka daidai kan WhatsApp din. Kun ga aro din akan WhatsApp din kawai sai na taba kan WhatsApp din haka. To za a ɗauka aro din shi taba maka daga hindiyan da ka so. Sale zan je ɓangaren statu haka, ɓangaren statu zan je yin zokin sakatun ne haka kawai sai in taba shi da hannu ne ya zuru ne ɓangaren sakatun ne. Bari mai sararo a takaice dai wannan shi ne ƙarshen bidiyon mu, inda za ka ɗora alaman kifiya ko kuma in ce alaman hannu ko alaman aro a cikin wayar ka ta Android ana sarrafa ta. A baya na san wani bidiyo a baya inda za ka ɗora alaman alamar kifiya a cikin wani application da ake kira Kai Master. To shi wannan sabuwar hanyar ya fi wancan kyau da inganci. Idan wannan bidiyo naka ko kuma ce wannan bidiyo namu ya burge ku, danna alamar like bayan ka taba alamar subscribe kamar yadda nake cewa. Nagode daga naku Ali Ibrahim Production TV.